أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka wato sarkin magani TV. Ina ƙara miƙa sakon godiya ta ga masu bibiyar mu dare da rana safe da yamma, musamman mutanen da suke kokari wajen yaɗa bidiyon mu a kafafen sada zumunta da masu liking din bidiyon mu da masu comment na addu'a ta alkhairi. Muna jin daɗin haka kuma muna alfahari da ku a duk inda kuke. Duk inda kuke muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Yau ina ɗauke da manyan sirrika guda uku. Siri na farko ƙarin bayani ne akan sirrin da na bari jiya, saboda na fara faɗar sirrin kuma lokaci ya ƙare, ba mu da lokaci, nace to insha Allah a bidiyo na gaba zan kawo shi. Sai sauran sirrika guda biyu kuma da zan bayar, amma sirrikan suna da matuƙar muhimmanci kuma za su taimaka ma ƴan uwa musulmi a rayuwa. Matuƙar mutum ya daure ya yadda aka faɗa, to insha Allah zai ga abin mamaki da izinin Allah. Amma kafin nan, in yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ko kuma kun manta ba ku subscribe ba, to ku daure ku danna wannan alama ta subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka ne zai ba ku damar ci gaba da kasancewa tare da mu. Da zarar mun ɗora bidiyo, YouTube za su sanar da ku. Idan wannan sirrin ya burge ku, kada ku manta da like, sannan ku share, saboda ƴan uwa musulmai su amfana. To sirri na farko ƙarin bayani ne akan sirrin da na bari jiya, kamar yadda na faɗa. Je na ce in ba ku manta ba, na ce ana samun ganyen gamji guda bakwai, ganyen tumfafiya guda bakwai, ganyen gamji bakwai. A jikin ganyen gamji za a rubuta alam na sharha kafa ɗai har bakwai. Kowane ganye za a rubuta masa alam na sharha kafa ɗaya, kaga ya zama alam na sharha bakwai kenan. Ganyen gamji kuma za a rubuta izaja'a, kowane shi ma kafa ɗai. Ganyen gamji bakwai, izaja'a kafa bakwai, a jikin ganyen gamji ake rubuta, kuma kowace da bismillah, kaga ya zama izaja'a bakwai alam na sharha bakwai, wato izaja'a bakwai alam na sharha bakwai. To sai a samu allo da tawada, sai a rubuta da alƙalami, sai a rubuta alam na sharha bakwai izaja'a bakwai a jikin allo din nan, a jikin allan da aka samu za a rubuta alam na sharha bakwai izaja'a bakwai. Yawa, sai a shanye wannan ganyen da aka yi rubutun a kansa ya bushe. Idan ya bushe, sai a samu wannan kuma wanda aka rubuta a jikin allo, shi kuma sai a ɗan wanke shi da ruwa kaɗan. Idan aka wanke rubutun da ruwa kaɗan, to sai a samu ganyen gamjin nan da aka shanya ya bushe, sai da ganyen tumfafiyan da aka shanya suka bushe, sai a dake su. Idan aka dake su kaɗan zama gari, sai a zo a zuba su a cikin ruwan rubutun nan, ko kuma a zuba ruwan rubutun nan a kansu. Idan aka zuba ruwan rubutun a kansu, sai a shanya su bushe a inuwa, a maza su bushe. Idan suka sha rana, to kullum idan gari ya waye, sai mutum idan ga hayaki. Haka idan zai kwanta, sai idan ga hayaki. Kullum idan gari ya waye, sai idan ga hayaki. Idan zai kwanta, sai idan ga hayaki. To zai rabu da asarar dukiya. Sirri ne na rariyar hannu ko rashin albarkar hannu. Duk abin da mutum ya taɓa, babu ci gaba. Komai ya taɓa, baya ganin albarkar hannunsa, hannun gabaki ɗaya ba albarka a cikinsa. To da Allah da Annabi, ku daure ku yi wannan. Ko ɗan uwa ne almajiri wata ta kawo maka ƙara, ko wani ya kawo maka ƙara, baya ganin albarkar hannunsa. Duk abin da ya taɓa hannunsa baya albarka, sai dai abin ya lalace, amma babu ci gaba. To da Allah a daure a yi wannan. In Allah ya so, za a yi mana addu'a da sa albarka. Sirri ne na albarkar hannu, mujarrabun ƴan uwa. La shaka fihi wa man shaka fihi fa huwa khafirun wa iyazu billah. Daga a daure a jaraba, insha Allah za a yi mana godiya da sa albarka. To shi sirri na gaba, wannan kuma likudi ne, farin likudi. Wannan likudi ne, ana samun alƙalami da tawada da allo, sai a rubuta alƙari'atu mal qari'a har zuwa ƙarshen ta kafa dubu. Kafa dubu ake rubutu. Idan aka rubuta kafa dubu, sai a wanke. Idan aka wanke, sai a samu rikakken zakara wanda yake kwai. In baya kwai, ba zai bata. An tabbatar rikakke ne, yana kwai. To sai a samu wannan zakaran, sai a yanka shi. A yanka shi, a fige shi komai da komai, a cire kayan cikinsa da komai. In an cire, sai a dafa zakaran nan da wannan ruwan rubutun da shi ake dafa zakaran. Da ruwan rubutun nan da shi ake dafa zakaran. Ruwan rubutun alƙari'atun da shi ake dafa zakaran. Idan aka dafa,
sai ka cinye zakaran kai kadai amma ba a karye kashi ba a karye kashi haka zaka cinye iya tsokar kashin zakaran gabaki ɗayan sa sai ka tona rami mai zurfi sai ka binne to wannan fadin lakudi ne an mutum bai san lakudi ba to sirri ne na tara dukiya sirri ne na jalabi na tara dukiya wanda kudi ba zai yanke a hannun mutum ba inda kai shi kudi ba zai taba yankewa a hannunka ba za ka ƙara zuwa ka je ka ci bashi ko kai kakana kai ka rasa mafita ta bangaren kudi ba wannan shi ake kira da likudi an ba ku san shi ba kuma da man likudi kala biyu ne akwai likudin da mutum ba zai dinga kashe kudi ba sai zai zama mai mako duk abin da ka taba ba za ka iya kashe kudi ba kaya ma ba za ka iya siya a jikinka ba sai dai an maka wayo a siya maka ana hada shi shi ma ana hada shi da dattin aljihu in aljihun ka na tara wani datti da wata kura da wani zarzare to sai a hada da wannan abin sai a hada maka wannan likudin amma shi ba kowa yake ba saboda mutum in yi zai zama mai makon gaske da cikin ka ma ba za ka iya ci a cikin ka zaka tatarawa kai tatarawa har ka mutu ka bari in dai bai kare ba to ko ɗan uwanka ba za su amfana ba kai ma ba za ka amfana komai za ka yi tatarawa to amma wannan ba irin sa bane wannan farin likudi ne ba bakin likudi bane farin likudi ake kiran wannan to yana da mutukar amfani gaskiya duk wanda Allah ya bashi iko yadda kuka ji na faɗa din haka ake ana samu alƙalami da tawada da allo sai a rubuta alqari'atu mal qari'a tun daga farkon ta har ƙarshen ta kafa dubu idan aka rubuta sai a wanki idan aka kafa dubu daya idan aka rubuta kafa dubu daya sai a wanki sai a samu rikakken zakara wanda yake kwai rikakken zakara wanda ya fara kwai to shi a yanka shi in aka yanka shi a fige shi ai komai sai a dafa shi da ruwan rubutun nan sai mutum ya ci to shi farin likudi ne duk abin da kasa Allah zai sa mai albarka kafin ka kashe wannan kudin Allah ya kawo su kafin ka kashe su Allah ya kawo su suna da mutukar mahimmanci wannan insha Allah ga wanda yake bukata to zai yi shi sirri na gaba akan likudin dai wanda yafi wannan ma wannan yafi wancan wanda zan bari yanzu yafi wanda na bari yanzu da ka shi ma yana da mutukar mahimmanci shi kuma ana samun fararen farin zakara guda biyu afwan guda daya farin zakara kwaya daya sai bakin zakara kwaya daya farin zakarin ya zama fari ne sirdin ba alamar baki a jikin sa ya zama fari ne sal ya zama fari ne sal yanda kuka ga wannan kun ga ba alamar baki a jikin sa to haka ake so shi kuma bakin ya zama baki kirin ba alamar fari a jikin sa shi bakin zakarin ya zama baki ne wuluk ba alamar fari a jikin sa ko ina na jikin shi baki ne ko ina ba alamar fari a jikin sa kun ga zama fari da baki kenan to farin zakaran nan sai a yanka shi idan aka yanka shi sai a rubuta fatiha kafa dubu daya fatiha alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa karshen ta kafa dubu idan aka rubuta sai a wanki idan aka wanki to da ruwan rubutun nan da shi ake dafa wannan farin zakara da shi ake dafawa idan aka dafa da ruwan rubutun sai mutum ya shiga ya cinye shi kadai amma ba a kare kashi sai ka cinye wannan farin zakaran kai kadai shi kuma bakin shi ma za a yanka shi idan duk a rana ɗaya ake wannan aiki idan aka yanka bakin shi kuma za a fige shi za a yi komai sai a gasa sai a bawa yara kanana wanda ba su balaga ba saraka idan mutum ya balaga kar a bashi ba a bawa babba kananan yara ake bawa nama idan aka yanka shi aka fige gasa shi ake shi bakin gasa shi ake farin ne zaka dafa ka cinye farin ne zaka dafa da ruwan rubutun ko in ce zaki dafa da ruwan rubutun ko in ce za ku dafa da ruwan rubutun ku ci farin zakaran shi ake dafawa da ruwan rubutun da aka rubuta fatiha kafa dubu kamar yadda ni magana nace ana rubuta fatiha tun daga farkon fatiha har ƙarshen ta gaba wato alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin tun daga farko har ƙarshe dai kafa dubu kowa san fatiha idan aka rubuta da kafa dubu sai a yanka wannan farin zakaran irin wannan fari sal din da ku ganshi sai a yanka shi a fige shi ai komai a cire kayan cikin to da ruwan rubutun nan da shi ake dafa farin zakara sai ka cinye kai kadai wanda za a yi wanda zai yi aikin sai ya cinye shi kadai amma ba a kare kashi ko ba a diba ma kowa ba a san ma kowa haka zaka cinye kai kadai ka shanye roman kashin shi ka tona a kashin sai ka aje shi gefe shi ba binne shi ake ba kashin yau sai ka aje kashin gefe sai a ƙara yanka bakin zakaran baki wulak ko kuma a yanka su lokaci ɗaya ma din lafiya lau ne
shi kuma bakin idan an yanka za a fige shi sai a farka cikin sai a gasa shi a gasa shi a sa mai yaji da komai da komai idan an gasa shi ya gasu sai a raba wa yara kanana saraka kananan yara wanda basu balaga ba su ake ba wa saraka kananan yara idan mutun ya balaga kar a bashi idan aka ba shi sirrin ba zai ba kananan yara za a yayyanka a ba su saraka gabaki ɗayan shi ai saraka da shi wannan wato bakin zakara yau wato shi wannan kuma kashin farin zakaran nan da ka gaigaye tsokar kai ya rike kashi to kashin sai ka dan daddaka shi idan aka daddaka shi sai a samu turaren da ake ce masa sandal yau turaren sandal idan aka samu turaren sandal sai a zuba a cikin wannan wato kashin da aka dan daddaka idan aka zuba turaren sandal sai a cakuda turaren sandal din ya kama sosai to idan ya kama to kullun idan gari ya waye ko da asuba zaka zauna ko kuma tsakiyar dare duk za yi ba dole ba a so dai ai da rana ko tsakiyar dare zaka tashi sai ka ebi wannan garin kashin nan da ka zuba turaren sandal sai ka zuba shi a garoshin wuta sai kai hayaki kana hayakin hayakin na tashi kana wurin fatiya sai kai wurin fatiya dubu har tsawon kwana 11 kullum zaka yi wurin fatiya dubu kuma wannan hayakin zaka ebe shi ka zuba shi a garoshin ai garin kashin nan na farin zakaran nan zaka ebe shi ka zuba shi a garoshin wuta sai ka dinga wurin hayakin na tashi hayakin na tashi kana wurin fatiya sai kai wurin fatiya dubu amma banda kashin bakin zakaran fa farin zakaran shine zaka dan daddaka shi ka zuba mai turaren sandal turaren sandal ake zuba masa shi kuma wancan bakin zakaran ba sai an yi amfani da kashin shi ba kawai in dai ka raba wa kananan yara wanda basu balaga ba to shikenan kawai ba ruwanka da wannan kashin ko su karya kashin ko kar su karya ba ruwanka kai dai farin zakaran shi zaka yi amfani da shi kamar yadda na magana na san kowa ya gane in mutum bai gane ba kuma insha Allah za mu ƙara bayani akan sa a cikin tashar mu mai laƙani TV za mu yi bayani insha Allah a cikin babbar tashar mu wato mai laƙani TV daka wanda basu je sun yi subscribe din mai laƙani TV ba ku je ku yi subscribe akwai manya-manyan sirrika da muka tanada za mu dora kwanan nan insha Allah daka duk wanda bai je ya yi subscribe a tashar mai laƙani TV ba ku je ku yi subscribe sannan ku danna karrawar sanarwa akwai abubuwa na amfani wanda za mu dora su a wannan babbar tasha wato mai laƙani TV kada ku manta da sunan tashar mai laƙani TV akwai alamar tukunya a kanta tukunya shine hoton da za ku gani a fuskar YouTube din an kun yi searching kuma ni sarkin magani ni ne nake bada sirrika a wannan tasha wato mai laƙani TV daka duk wanda bata je ta yi subscribe ba ko wanda bai je ya yi subscribe ba ku je ku yi subscribe a wannan tasha sannan ku danna karrawar sanarwa haka ne zai ba ku damar ci gaba da kasancewa tare da mu da zarar mun dora bidiyo YouTube za su sanar da ku kada ku manta da sunan tashar mai laƙani TV akwai abubuwa sosai na amfani wanda za mu ci gaba da dorawa insha Allah haka zalika duk wanda bai gane bayanin da muka yi a wannan farin lukudin ba to yaje searching din mai laƙani TV insha Allah za mu dora wani bayani irin wannan ko in ce kwatankwacin wannan insha Allah kuma za mu ƙara faɗaɗa bayanin yadda kowa zai gane insha Allah daga sunan tashar mai laƙani TV kada ku manta mai laƙani TV alamar tukunya shine a fuskar tashar daga ku je ku dinga kallon abubuwan da muke dorawa a can muna dora abubuwa masu muhimmanci yadda muke dorawa a nan haka muke dorawa a can a daga to naga kaman bakwai zuwa ku kalla kuma wato ku dinga kakku bari bidiyo ya dinga wuce ku duk bidiyon da aka dora mutum ya tsaya ya kalla ta iya iwa a nan ƙarshen matsalar sa take baka sani ba in an dora bidiyo to ka tsaya ka kalla ta iya iwa ne ƙarshen matsalar ne a nan baka sani ba ta iya iwa a cikin wannan bidiyon akwai ƙarshen matsalar ka in ka dauki surin da muka bayar kai amfani da shi za ka rubu da wannan abin da yake damunka to amma ba ka tsaya kuna kallo ku dinga tsaya kuna kallo kar ku ga bidiyo wai dan an yi rubutu ku yi tunanin wannan kai wannan sirrin a'a ai kuka kula a bidiyon mu ba sirri ɗaya muke bayarwa ba muna iya bada sirri uku kowane bidiyo daga kar ku dinga barin bidiyo yana wuce ku kowane bidiyo ne ku dinga kallo in dai mu muka dora shi wato ni sarkin magani ne na dora shi to ku dinga tsaya kuna kallon sa ku daina barin bidiyoyin mu suna wuce ku ba ku kallo a'a ta iya iwa a nan sirrin da kake nema yake baka sani ba ka wuce ku dinga tsayawa kuna kallo insha Allah haka zalika kamar wanda matan su na aure suke ba su wahala kana da matar ka ta aure amma matan nan tana baka wahala ba ta ganin girman ka ba ta kulawa da kai kuma ba ta jin magani an yi magani
ba a samu biyan bukata ba an yi magani maganin baya kamata an yi magani duk abin da aka yi sai ayi a banza sirrin baya kamata an yi maganin mallaka an yi maganin kafi an yi wani amma bai kamata ba to insha Allah a tashar mai lakanin TV zan aje wata mallaka mai zafin gaske wanda ake shan rubutun da nonon bakar akuya wato za a rubuta wata aya ce a cikin alqur'ani kafa ɗaya tak idan aka rubuta wannan ayar wato wata sura a cikin alqur'ani za a rubuta surar kafa ɗaya tak idan aka rubuta wannan surar aka gama za a wanki da nonon bakar akuya insha Allah sai mutun insha zai mallake ta kowaye ubanta